na ce ku ba da kiɗa sabon sarki ku ce shi maza kowa ya bi maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon yare na ce ku ba da kiɗa sabon sarki ku ce shi maza kowa ya bi maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki murya ta kyauta daga Allah ce ba zan ki faɗi ba idan da rabo kan harshe na ba za na kici ba idan maka sake ni ka sani ba zan rama ba to amma ka sani shi mai hasada ba za shi maza ba idan ɗaukaka ce ka samu ana kiran ka babba tunda ka yi lokaci sarki ka matsa yau ana naɗin sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki na ce maza ku matsa mata ku shigo gaba yau akwai labari to abin da nake so na faɗa muku cikin sakwai alkhairi da na ji abin da kuke wa maza a garin nan ba shi da tsari kuna ada zafin kishi sannan ana dogon buri an ce wasu na kashe mazajensa aure sun yi kari to daga yau sabon sarki ya cinye za a yi kore duk wacce ta kashe mijinta a kashe ta ba ta da ɗaure babbar magana dan maliki yau ake wannan sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki akwai isa marin shaho waɗanda ba su sanyin aure idan suka je ta ɗikwai daga in za su sata a zaure idan a kafa ya ɗauke ana sai su kulle kyaure mutum ɗaya ne ko biyu ana ta yan shure-shure da an masa zancen aure kai na ga ya tsire abin da ka yi wa ƴar wani za a yi maka daure na ce samari ku ji tsoron Allah ku je ku yi aure ya fi babbar magana dan maliki yau ake wannan sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki matan zamanin nan namu a rada akwai su da karya waɗansu 'ya'yan talakawa ne amma sai shegen karya kakansu su ɗa'e fata su sama tsatsan kaya suna tafiya a suna kwanko suna salfi kan hanya al'ubanta da ƙyar yake samu abincin da za a sakarya tana rike babban waya ubanta yana da haya idan namijin aure ya fito ba sai ta yi baya ta ce wai ba shi da ko sisi ta fi sannan manya idan baki ya aure ba a rada za ki ji kunya za ce a banga a tashi watan wata rana za ki yi jinya kwarya ta bi kwarya yarinya gida na maji dai ya bi babbar magana dan maliki yau ake wannan sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki Ibrahim lanka sakewa kamar ya ta kyautar Allah wajen Fatima dan Fatima baban Fatima kyautar Allah ina a gira a gare ku malamai sanda bayan Allah ku dauka kamar ya akwai wa'azi jama'a su ji tsoron Allah a bar sace zubar da jini da ake ina bayan Allah a bar cin amadar juna aurata su ji tsoron Allah mabuta su zauna da lafiya a mutane da haƙƙin Allah yanka asuwa da masu baliki ku ji tsoron Allah sace mata a kubar daura wa yara kanana a talla akai yara makaranta su dai da yawon bola wannan sako ne sarki ya ce da ni a yi shida a sanar da kowai an ga wata gobe za a yi sallah babbar magana dan maliki yau ake wannan sabon sarki sabon sarki maza ku yi abin ku gaban ku gaɗi ana ta naɗin sabon sarki ashe kowa sha kiɗa malam kuɗi na sade ya biya sauti na kalambu mai daɗi nishaɗi da zaman duniya wakari sabon sarki na ita ne dan tokaciya al'umma su zauna da lafiya haƙuri da zaman duniya to kamar ni mai waka na san haradi yau ta fitiya na ce Allah ka tsare harshe na daga sharrin karya yau dai dan maliki an kai wa a naɗe za mu rakiya na ce ku ba shi kiɗa shi ma ku ba shi kiɗa to ku ba da kiɗa mai waka ku ba da kiɗa ne